Labarin duniya da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya gana da takwaransa na China Xi Jinping. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sassauta hukuncin kisa zuwa shekaru 12 ga Maryam Sanda wadda yi wa afuwa. 'Yan tawayen Houthi na riƙe da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya 10 wanda adadinsu ya kai 50. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Shugaban Amurka Donald Trump ya gana da takwaransa na China Xi Jinping a Koriya ta Kudu. Ganawar tasu na zuwa ne jim kaɗan bayan da shugaba Donald Trump ya kai ziyara Koriya ta Kudu don tattauna yadda za su cimma tsaro a yankin Asiya, inda shugaban na Amurka ya wuce Koriya ta Kudu inda ya gana da shugaba Xi Jinping. Ya bayyana cewa a ganawar tasu da suka yi ta tsawon awa ɗaya sun tattauna batutuwan da suka danganci harkokin kasuwanci da kuma yadda Amurka za ta cirewa China takunkumin kasuwanci da ta ƙaƙaba mata a 'yan watannin da suka gabata. Ana cikin tattaunawar, shugaba Donald Trump na Amurka ya ba da umarnin yin gwajin makamin nukiliya, wanda rabon da Amurka ta yi gwajin makamin tun shekarar 1774. Sai dai kuma ƙasashe sun mayar da martani, inda suka bayyana cewa Amurka na son nuna ƙarfinta ne ga tattaunawar da shugaba Donald Trump yake da takwaransa na China Xi Jinping. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sassauta hukuncin kisa zuwa ɗaurin shekaru 12 ga matar nan da ake zargi da kashe mijinta Maryam Sanda. Jim kaɗan bayan da shugaba Bola Tinubu ya yi afuwa ga wasu fursunoni, an samu cece-kuce a cikin ƙasar, inda wasu suka bayyana cewa matakin da ya ɗauka ya saɓa da kundin tsarin mulkin ƙasa. Ƙarshen labarin duniyar kenan.